manawa jama'an musulmi musamman a shugaban wannan taro wanda yake wakilin mai girma wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu da sauran manya-manyan baƙi musamman shugaban wannan zama da manya-manyan malamanmu da manya-manyan mutane da suka halarci wannan wuri mai albarka, mahalarta wannan taro musamman iyayenmu mata da 'yan uwanmu ɗalibai da baƙi waɗanda suka zo daga wurare daban-daban a faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka domin halartar wannan babban al'amari na magana akan babban gwarzo a cikin addinin musulunci, mujaddadin addini a Sheikh Usman ibn Fodoi taghammadahu Allah bi rahmatihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, wannan mai albarka, wannan yini mai albarka, inda za a tattauna akan abu mai muhimmanci wanda yake shine wato haɗin kai, zaman lahiya da kuma hanyoyin yaƙi da ta'addanci. Na tsayo nan ina mai wakiltar shugaban ɗariƙar ƙadiriya na Afirka ta Yamma da kuma Najeriya, a Sheikh Abdulkadir Qaribullahi Sheikh Nasiru Kabara, wanda yake kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, bisa ga hakikanin gaskiya sanarwar bata isa mishi ta wannan taron ba sai jiya. To kuma alhamdulillah mun yi magana da shi, ya ba da dama na zo a wakilce shi. To shi ne na tsayo nan da fatan za a yi hankuri da abin da aka ji, saboda irin wannan muhimmin al'amari yana da buƙatar ɗan lokaci wanda za a ba mutum ya yi nazari, ya yi tunani, ya samu abubuwa muhimmai waɗanda ya kamata a kansu, ya magana a kansu. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora. Kamar yadda aka bayani, shi haɗin kai a cikin addinin musulunci ko ma ga rayuwa ga baki ɗaya ta ɗan adam, to abu ne mai tsanani muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda duk wata nasara da ake son a cimma a cikin kowane irin al'amari na addini da na duniya, to muddin ba a samu haɗin kai ba, to lalle ba za a samu cin nasara ga wannan al'amari ba irin yadda ake so. Duk lokacin da mutane kanunsu suna tarwace, tunanunukansu suna wawwace, kowane ya tunkari inda ya samu gaba domin cimma wani hadafi da wata manufa tashi, baya kula da babban al'amari wanda ya haɗa mu ga baki ɗaya, musamman mu al'umman musulmi, sai dai tabbatar da manufa tai, to lalle ba za a samu abin da ake so na haɗin kai wanda shi zai zama sanadi na samun ci gaba ga kowane irin al'amari musamman addini. Mu jama'an musulmi cikin ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya muna na zamanmu na jama'an musulmi, to fa muna da bambanci da sauran al'ummomi. Su sauran mutane su dama ba musulmai bane, waɗanda takalifu na addinin musulunci dare suka hau kansu, sun tsara makansu tsare-tsare da sauransu, hanyoyin da suke bi su gudanar da rayuwarsu. Mu kuma matsayinmu na musulmi mun ce mun ji mun gani, mun imani da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana tsari na rayuwa, wanda dole sai mun bi tsarin nan na rayuwa, sannan za mu samun cin nasara ga dukkanin al'amuranmu na addininmu da duniyanmu. Daga cikin waɗannan tsare-tsare shine samun haɗin kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بينكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. ƙarshen aya. Wannan aya tana nuna mana muhimmancin haɗin kai ƙwarai da gaske, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana kira mu kira mai ƙarhi na lalle mu yi tsaye mu zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya. Domin wada Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa muna, inna hazihi ummatukum ummatan wahida
to lalle mu zama haka nan ummatun wahida, mu zama yadun alamun siwana. To ba za mu samu wannan ɗin ba, mu samu ƙarhi akan duk wani wanda zai tunkara mu ko mu tunkari matsalolinmu, to lalle dole sai mun taho mun zama tsinciya maɗaurin guda mun haɗa kanmu. Kamar yadda shugaban zama ya ɗan yi tsokaci, muna da manyan misalai zai yawa daga rayuwar mujaddadin addini Shehu Usmanu, wadda ke masala haɗin kai, wadda har ta kai ga samun cin babban nasara, aka kafa daula mai ƙarhi wadda ta tsaya da ƙafafunta. Duk abin da daula ke nema, wannan daula ta su mujaddadin addini wadda suka kafa ta same ta. Sannan ta shekarar 100 tana jan zarenta, babu wata matsala wadda ta taɓa faruwa ga wannan daula. Sannan bayan abubuwa sun zo sun gudana kamar yadda Allah ya so, da sunan an ci wannan daula da yaƙi, to har yanzu kuma kusan shekara 100 ɗin sun maimaita alamomi da ta'asiri na wannan asasi da sun mujaddadin addini Shehu Usmanu suka kafa wannan daula a kai ne, to har yanzu kuma yana nan tsakanin al'ummatan da ke ƙarƙashin ƙasashen wannan daula. Shehu Usmanu babban abin misali gare mu wanda ke nuna haɗin kai. Shehu Usmanu bafulatani ne ƙabilar Torankawa, amma kuma cikin iyawa ta Ubangiji, kakanninsa sun taso daga inda suke kamar yadda suke al'ada ta Fulani ba su cika zama ba, suka zo suka zauna ƙasar Hausa, suka rayu ƙasar Hausa, aka haihi mujaddadin addini Shehu Usmanu ƙasar Hausa, ya tashi ƙasar Hausa cikin Hausawa tare da Hausawa, ya yi karatu ga malamai daban-daban. Daga cikin malaman da ya karatu da su akwai 'yan ƙabilar su da 'yan uwansu Fulani, sannan kuma ya yi karatu ga ƙabiloli daban-daban. Daga cikinsu akwai Hausawa waɗanda suka ƙumshi Gobirawa, Zamfarawa da dai sauran dukkanin ƙabiloli waɗanda ke rayuwa a cikin wannan yanki daidai wannan lokaci. Wannan ya nuna kenan Shehu Usmanu wato ya tattara saƙafofi daban-daban na mutane da yawa. Yana da saƙafa ta su ta Fulani, yana da saƙafa ta ƙabiloli na Hausawa daban-daban, yana da saƙafa ta ƙabilolin da ke tattare a wannan yanki nashi inda ya rayu kafin ya fantsama zuwa yawon wa'azi. Bayan ya shekara 20 duk abin da ake karatu gwargwadon inda yake gwargwadon abin da ake karatu ya fantsama zuwa da'awa. A cikin da'awar da ya yi, ina ya fara zuwa? Nan dai yankin ƙasa Hausa inda ake kira yankin Gobir, nan ne ya yaɗa da'awarsa. Daga nan kuma ya tashi ya shiga Zamfara, daga Zamfara ya shiga yankin Kebbi. To duk dai kuma waɗannan cikin iyawa ta Ubangiji yanki ne na Hausawa, ba wasu ƙabiloli ke cikin waɗannan yankunan ba illa Hausawa. Kuma almajiransa da ɗalibansa waɗanda suka taya shi yaƙi, waɗanda suka taya shi da'awa, har aka kai marhala ta jihadi. Wannan lokaci akwai ƙabiloli zai yawa daga cikin ƙabiloli na Hausawa da kuma sauran ƙabiloli waɗanda ke rayuwa cikin ƙasa Hausa ko waɗanda ke zagaye da yankin ƙasa Hausa. Mallam Abdullahi ɗan Fodiyo a cikin Tazyinul Waraqati ya ba mu wannan misali wanda ke nuna muna cewa lalle wannan da'awa ta su mujaddadin addini Shehu Usmanu, wannan nasara da ta samu da wannan alkhairi da ya tabbata na kafa daula ta musulunci wadda har yanzu ga mu cikin inuwata, ta samu ne akan natija ta haɗin kai na waɗancan al'ummomi wancan lokaci. Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo yana cewa cikin Tazyinul Waraqati, yace wa nahnu alal islami jam'un tanasaru wa laysa lana shay'un bihi natarafa'u. Yace qaba'ilu islamin fatoro bi hayyuna fulaniyuna hausiyuna kullu majma'u wa fina siwahum min qaba'il jummi'at ala nasri dinillahi kanat tajammu. Yace mu mutane ne waɗanda muka tattaru akan taimakon addinin musulunci, babu wani abu wanda muke neman ɗaukakuwa da shi in ba addinin musulunci ba. Yace daga cikinmu cikin wannan waka waɗanda muka yi tsaye aka tabbatar da wannan ƙoƙari na kafa daula ta musulunci da yaƙi da bid'o'i da sauransu da miyagun abubuwa da sauran abubuwa da ake na kafirci da tsafe-tsafe a waɗannan yankuna wannan lokaci. Yace akwai ƙabiloli na musulunci waɗanda muka haɗa kai da su muka yi wannan aiki.
yace na farko akwai Torobbe waɗanda su ne ƙabilan waɗanda ake kira Turankawa da Hausa. Yace sannan akwai Fulani tsantsa waɗanda ba Torobbe ba. Yace Hausiyuna akwai Hausawanmu. Hausawa idan aka ce Hausawa magana ce mai yawa wadda ta tattara ƙabiloli zai yawa. Zaka samu Bagobiri, zaka samu Bazamfare, zaka samu Bakabe, zaka samu Ba'are, zaka samu Bakane, zaka samu Bazazzage, zaka samu Bakatsine, zaka samu Bagungi. Kowa daga cikin ƙabilolin Hausa zaka samu wannan ciki. Yace wa fina suwahum min qaba'ila jummi'at, yace daga cikin ƙabilolin da muka haɗa kai muka yi wannan aiki babba, yace akwai wasu ƙabiloli waɗanda ba waɗannan ba. Zaka samu akwai Nufawa, akwai Kanuri, mutanen Borno waɗanda ake kira Bare-bari, akwai mutanen ƙasashen yamma waɗanda aka haɗa aka yi da su, kai hatta da Larabawa, buzaye Larabawa duka akwai su. Duka an haɗa kai an yi wannan muhimmin aiki. Yace duk ala nasriddinillahi kanat tajammu. Yace wannan tattaruwa ta mu ta tabbata ne akan taimakon addinin Allah. Ashe muna da babban misali anan wurin su Shehu Usmanu na mu aji dukkanin abubuwan da muke gani na sabani tsakanin mu zo mu haɗa kai irin haɗin kan da suka yi. Alhali ko da Shehu Usmanu ya zo ƙasar Hausa ko ku yankin Hausa waɗannan yankuna suna tarwace ana rayuwa mai kama da irin rayuwa ta dabbobin daji. Mai ƙarhi ya danne mara ƙarhi, kowa abin da yake ƙoƙari ya faɗaɗa yankin ƙasa ta inda yake mulki, ya kuma ƙarfafar da daula tai da ƙarhi na samun kuɗin shiga in ya ƙara jawo wata daula ta shigo cikin daula tai. Shi yasa aka ce wannan lokaci kafin jihari Shehu Usmanu babu wata ƙasa wadda ta sha farmaki na mahara irin yankin Kano, saboda yanki ne ƙasa ce wadda take mai albarka, mai arziki na kasuwanci, wanda Mallam Abdullahi cikin Ziya'ul Hukami ya ce ita Kano bisa ga ittifaƙin mallaman ita ce kasuwa ta ƙasa Hausa, can inda mai risala ya ce wa yukrahu tasawwuqu fi biladis Sudan. An karhanta kasuwanci zuwa ga ƙasashen Sudan saboda ikhtilatin da suke yi ga addini da abinda ba musulunci ba. Babu tsayayyen addini sosai na ƙa'idoji, ya ce to an karhanta kai musulmi ka je ka yi kasuwanci can wancan lokaci. Mallam Abdullahi ya ce wancan lokaci Kano ita ce kasuwar Sudan. To irin wannan ƙasa amma Shehu Usmanu akan hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi da shi da almajirai ne ya taho ya yi tsaye ya ga sai da ya haɗa kai irin waɗannan al'ummomi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kan mutanen Makka, ya haɗa kan Ausu da Khazraju waɗanda suka yi shekaru aru-aru suna yaƙi tsakaninsu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya haɗa kansu, suka taho suka zawo ƴan uwan juna, suka zama cinciya maɗaurin ki ɗaya, aka samu ci gaban addini. To wannan daidai irin wannan aiki Shehu Usmanu ya yi a yankin ƙasa Hausa, ya haɗa kan ƙabilolin Hausa, ya haɗa kan dukkanin yankuna na ƙasa Hausa da ma wasu ba Hausawa ba domin a samu ci gaban addini. Bayan haka Sarkin Musulmi Bello, bayan daula ta kahu, Sarkin Musulmi Bello ya ba mu babban misali na haɗin kai. Lokacin da aka zo za a kafa asima ta daula, a kafa capital ta wannan daula, don ce ga daula dole ana buƙatar ina ne capital cibiyarta. To lokacin da aka gina Sokoto, Sarkin Musulmi Bello ya yi amfani da wata hikima a cikin yankuna na ƙasar Sokoto, yankin Sokoto ko cikin garin Sokoto, ta hanyar ƙirƙiro unguwanni da suna na ƙabiloli daban-daban na Hausa da waɗanda ba na Hausa ba. Daga ciki za ka samu wato an samu unguwanni suna kamar irin Wangarawa, mutanen Wangar, da Adarawa, mutanen Ahir irin mutanen Tawa yanzu, da irin Zazzagawa, mutanen Zaria, da irin Nufawa, mutanen Nufe, akwai Gobirawa, akwai Gidan Kanawa, akwai Agadastawa, akwai Jegawa, akwai. Waɗannan duk unguwanni ne na ƙasashe, na garuruwa daban-daban da ƙabilu daban-daban. Aka ɗauko waɗannan sunaye aka sa su ne sunayen unguwanni na cikin Sokoto wadda take asima ta daula ta Usmaniya. Saboda mi? Saboda kowa ya ji lalle ana yi da shi. Ba a bace kowa ba, kowa yana jin ana yi da shi. Sannan daga ciki kowace daula tana da buƙatar abinda na tattalin arziki wanda zai zama gimshiki na tahiyarta. Daga cikin wannan Sarkin Musulmi Bello ya amfani da wata dama ta ƙirƙiro da
hanyoyi na samun kuɗin shiga waɗanda za su riƙe wannan daula. Daga ciki akwai sana'a irin a ce maɗunka, akwai marina, akwai majema, akwai takalmawa, akwai takardawa, akwai jirgawa, akwai maƙera, akwai anguwan wanzammai, akwai zayyawa, unguwanni masu suna na sana'o'i. Sannan abin ban shawa, mahi yawan dukkanin waɗannan sana'o'in za a ga ƙabilu ne na Hausawa ke gudanar da waɗannan sana'o'in. Kaga kenan muhimmin abu mai ƙarhi a cikin daula wanda shine tattalin arziki, sarkin musulmi Bello bai bar shi ga hillani ba. Sannan baka ji an ce an wa wata shiya suna da makiyaya ba, amma dai akwai gargi. Muna da unguwa ta garge inda 'yan shanu sun zo za su tafi wurin kiwo, za su taru nan su wuce, amma babu wani abu in ba wannan ba. Kowa bisa ta idan ta dawo za ta koma gida. Wannan shi ne kaɗai wani abu wanda kila har idan za a ce Fulani sun yi ma kansu na abin da ya shahi gina tattalin arziki a cikin Sokoto, to sai dai kila unguwar garge. Amma ina tunanin duk waɗannan sana'o'i da na faɗi, to kusan sana'o'i ne na Hausawa da wasu ƙabilu waɗanda ba Fulani ba. To wannan yana nuna mana babban muhimmin abu na haɗin kai, wanda da abin da ya shahi tattalin arziki mai ƙarfi na daula ko na mazamna wannan yanki na wannan asima, to yana komawa ne ga hannun Hausawa, lokacin da kuma da yawa daga cikin muhimman unguwanni suna komawa da sunaye na ƙabilu na Hausawa da kuma wasu ƙabilu waɗanda ba Fulani ba. To wannan yana nuna mana irin matakan da su waɗannan mallaman jihadi suka ɗauka domin samun tabbatar da zaman lahiya da ƙaro arziki da haɗin kai domin samun ci gaba. To ta haka ne yasa kaga alhamdulillahi duk ƙasashen da mujaddadi Shehu Usmanu ya tura tutoci, to insha Allahu har yanzu ban ce ba za a samu ba, amma ba za ka ji ana rikicin ƙabilanci ba. Ba za ka ji ana rikicin ƙabilanci ba ko kuma rikici na addini mafi yawa, ban ce gabaki ɗaya ba. Amma abin yana da sauƙi saboda mi? Saboda waccan muhimmiyar shinhiɗa wadda su mujaddadin addini Shehu Usmanu suka yi domin kafa wannan daula, domin ta samu zama da kafarta, kuma da yake sun yi abin bisa ga ikhlasi, har yanzu wannan tasirin yana nan. Alhamdulillah, Allah muna gode maka, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Abin da ya shahi harkar kula da ta'addanci, ni ina ganin akwai wasu abubuwa guda 2 ko 3 waɗanda ya kamata a kula da su. Akwai ta'addanci na magana, akwai ta'addanci na aiki. Ta'addanci na magana yanzu waɗannan mazahir da an ɗan fara mantawa da su, amma shigowar harkar social media, to waɗannan abubuwan suna nan kuma sun yi katutu cikin al'umma, tsakanin al'umma. Za a ga yanzu mutum ya tashi cikin ɗakin mata ta ya zamna bisa kujera cikin ɗakinta ko cikin hwalo ne ko cikin ɗaki ne ko cikin shago ne ko cikin mota ta ya kafa handset, sai ya taho ya zamna ya aza tebur, ya sa kyalle ya aza littattafai, ya taho ya zamna ya majalisi na awa guda ko awa 2, ya faɗi duk abin da yake so cikin addini, ya faɗi duk abin da yake so a cikin al'umman musulmi, don ba za ta wuce wannan ba. Ya yi kace-kace da mallaman addinin musulunci tare da bambancin mashayan nan su. Za a ga wani in ya taho zai ce da mallaman ɗariƙa da mallaman izala da waɗanda ba su ba 'yan baruwanmu gabaki ɗaya duk 'yan bid'a ne ko duk kafirai ne ko duk fasikai ne, ya lalata kowa, ya yi kwandemin ɗin kowa. To akwai ta'addanci na magana wanda ya kai irin wannan? To wannan haɗarin shina nan shina yawo kuma yana ƙara yaɗuwa. Saboda mi? Saboda addinin musulunci ba shi da wani tabbataccen gatanci wanda aka yi mishi, wanda zai kwakwahe haƙiƙanin su wane ne za su yi magana cikin addini, su wane ne za su ba da fatawa cikin addini. An bar abin saki ƙofa buɗe, babu wani abu. Idan har majalisar ƙoli ta harkokin addinin musulunci kila ba za ta iya tuwa ta yi tsaye ta kafa kwamiti mai ƙarfi wanda zai kula da masu da'awa, lalle sai wane da wane, jiha kaza wane da wane da wane, jiha kaza wane da wane da wane, mataki na ƙasa
wani da wani da wani su kaɗai ne za su yi magana cikin addini. Idan ba a yi haka ba, duk wanda ya miƙe tare da haɗin kan gwamnati a kama shi, a hukunta shi akan yaya magana cikin addini ba da izini ba. Kuma duk ƙasashen musulmi na duniya wallahi haka suke, shi sa ganin sun zamna lahiya. Kai kaya kaɗan ka miƙe ba da izini ba, ka yi wa'azi ko ka hau bisa social media ko ka shiga cikin talabijin ka yi wa'azi ka faɗi abin da kake so, ka zagi wanda kake so, ka ɓata abin da kake so ba tare da izini ba, kai kaya kaɗan. Kana yi yanzu an kama ka, kowa kake. To dole na lalle shugabanninmu sai an kula da wannan ɓangare. Dama idan fitina ta taso sun tana bili-bili, ya kamata a yi maganinta, a magance ta. To a zamna Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci ƙarƙashin jagoranci mai alfarma sarkin musulmi, a san hanyoyin da aka bi tare da haɗin kan dukkanin ƙungiyoyin addini, tunda idan kan rege duk waɗannan abubuwan suna gudana ne ƙarƙashin dukkanin mashayan ne na ƙungiyoyin addini da muke da su, da kuma malaman da ke ƙarƙashin masarautun ne waɗanda ke ƙarƙashin sarkin musulmi. To idan a yi haka, aka samu haɗin kai, aka hidda kowane ɓangare ga waɗanda za su yi magana cikin addini, to yana ganin waɗannan matsalolin insha Allah za su yi sauƙi. Saboda babban matsalar da ke ciki, za a ga mutum ya tashi yana magana cikin addini wanda yana buɗe baki, kai ka san tuddada at-ta'amul ma'an nusus. Idan ya jawo hadisi bai zan yadda ya kamata ya ta'amuli da shi har ya ihtijaji da shi ba. Idan ya jawo alƙur'ani, ayar ƙur'ani, bai san yadda ya kamata ya ta'amuli da ayar nan ta alƙur'ani har ya kai fagin yin ihtijaji da ita, ya gano mawqi'ul illa na abin nan da yake sun ya kafa hujja da shi da wannan aya ko hadisi. Kawai dai shi fassarar ta yi mishi, ta yi daidai da abin da yake magana, kawai sai ya afko sai ya fada. Akwai wata rana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana tafiya tare da almajirai ne a cikin gari, lokacin ana cikin yaƙi na Tattar, kasan yayi musharaka cikin yaƙi na Tattar. Suna cikin tafiya sai suka wuce wasu gungu na sojojin Tattar suna shan giya. Sai almajirai ne sai suka kafa yi musu suna musu inkari na wannan abu da suke yi na shan giya ga hili. Kuma wannan daidai ne aiko? In kahiri ya zo yana shan giya ga hili, ai sai ka yi mishi magana, a ce ka jaye don kada musulmi ya gani ya aza ko abin daidai ne ko babu hukuma, aƙalla an karya hukuma. To su ba su kula da wani abu ba, sai suka zo suna ma waɗannan sojojin masu shan giya na Tattar kafirai waɗanda suka kama musulmi yaƙi yankin Sham. To sai suka yi musu inkari. To sai Ibn Taymiyyah ya ce a ku kyale su. Ya ce ita giya Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ta domin tana hana zikirin Allah da sallah. Kai musulmi, an haramta maka don giya tana hana zikirin Allah da sallah. Innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fashtanibuhu la'allakum tuflihun. Yace tana hana liyuki abaynakum al-adawata wal baghdha wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Al-kamalu lillah. Yace to shine muhimmancin ta. Yace to su ko yanzu wannan giya da suke sha za ta hana musu cin mutuncin musulmi, za ta hana musu kashin musulmi. Kila an fahimci hikimar da ke cikin wannan. To wannan gabaki ɗaya shi ake nuhi da maqasadu shar'i, al-maqsadu shar'i. To wannan fanni na al-maqasadu shar'iyya fanni ne mai tsananin muhimmanci wanda ya kamata duk wani wanda zai miƙewa shi magana cikin al'umma, matsayi ne na mallamin addini kuma ya bada fatawa ya zan ya san wannan al-maqasadu shar'iyya. Menene manufar shari'a da tace ayi kaza? Menene manufar shari'a da tace a bar kaza? Idan za ka kafa hujja da aya ko hadisi, menene al-maqasadu shar'i a cikin wannan hani ko horo da kai? To dole sai ka san wannan. To su Shehu Usmanu kuma sun gwanance kwarai da gaske a wannan fanni na al-maqasadu shar'iyya. Wani babban malami a Sheikh Hassan Wul Daddo, magana bata wuce wata 2 ko 3 ba,
yace daga cikin mallaman duniya tun da lokacin da Imam Shafi'i mu'assis na usulul fiqh yace har zuwa ƙarni na 12 ba a samu mallaman da ko mallamin da ya tsame al-maqasid ash-shar'iyya daga cikin usulul fiqh ba ya maishe shi wani fanni mai zaman kai ne yace har sai lokacin da su Shehu Usmanu Dan Fodiyo Shehu Usmanu Dan Fodiyo da sarkin musulmi Muhammadu Bello su ne mutane na farko waɗanda suka tsame al-maqasid ash-shar'iyya daga cikin fannin usulul fiqh suka mai da shi fanni mai zaman kai ne suka yi rubuce-rubuce akan wannan wanda idan kana karatun littafin mujaddidi Shehu Usmanu da sarkin musulmi Muhammadu Bello zaka ga ciki suke da waɗannan manhohi na shari'a yace to su ne na farko yace to bayan su sannan aka samu mallamai suna ta rubuce-rubuce a cikin wannan fanni na maqasid shar'iyya to da haka muke kira da gaskiya wajibi na ire-iren waɗannan abubuwa da ake fama da su yanzu na wato karan tsaye ga addinin musulunci kowa yana yadda ya ga dama ya faɗa abin da ya ga dama ga addinin musulunci to lalle yana da kyau bal ya wajaba ga shugabanni na addini da su yi tsaye su san hanyoyin da za a bi domin a wa wannan tufka hanci kada ta zama wata matsala kuma wadda za ta jawo wani abu wanda ba shi ake so ba Allah subhanahu wataala ya muna kariya abu na biyu akwai ta'addanci na aiki wanda kowa shaidu ne ga abubuwan da muke ta fama da su yanzu na ta'addanci wannan kuma kacokam yara ta ga hukuma kusan kashi 80 cikin 100 kashi 20 ko 30 cikin 100 mu kuma al'umma mu za mu ba da gudunmuwa domin yakin wannan ta hanyar taimaka ma hukuma da abubuwan da mu talakawa muke iya basuwa na gudunmuwa amma akwai wani abu wanda Maulana Khalifa yake mina bayani daga cikin sakon da yace yin isar yace koyaushe ya tashi wurin taro yana kira ga hukuma da cewa duk lokacin da wani abu ya taso wanda ake ganin zai zama matsala ko barazana a cikin al'umma ko cikin ƙasa baki ɗaya to tun yana bilbil wannan wutar tana ci cikin murhu to ai kokari a sa ruwan buta a kashe ta idan aka hita batunta aka kyale ta a ce ai iska zai kashe ta ko za ta gaji ta zama haɓɗi ta zama toka wutar ta mutu to lalle haƙiƙa idan ba ya anniya ba in ta kama wani abu ko kyalle ko wata takarda ta jefa shi wani wuri ko da aka ahamuwa ta zama gobarar daji to don haka wajibi na ga jagorori duk lokacin da wani abu ya taso to a yi tsaye lalle a magance abin nan tun yana kasuwa ba har sai ya munin da ana neman mahita wurin magani ne ba sannan yanzu kuma da abin ya zama haka wajibi na ga jagorori su yi duk abin da suke iya yi wanda Allah subhanahu wata'ala ya dora musu kuma suna iya yi don abin da zai baka mamaki za ka ga jagorori na sojoji suna faɗin wannan matsala ta'addanci cikin sati guda suna iya karewa da ita su haka suke faɗi waɗanda suka san harkar soja suna faɗin haka amma kuma abin da ke gudana ala ardul waƙi ba haka bane sai kaga abin kamar ba a iyawa to don haka lalle akwai inda gizo ke saka sannan su masu sakan nan sun san inda saka su take don Allah su ji tsoron Allah su yi kokari a kawo ƙarshen waɗannan al'amurra domin al'umma ta zamna lahiya ta samu yalwa arziki ta samu kwanciyar hankali ta samu ci gaba ga dukkanin al'amura na komi da komi wanda wannan yaƙi wannan ta'addanci da ake fama da shi ya kawo ci baya mai yawa ta kowane ɓangare a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba ko musamman yankin arewa gashi yanzu duk da matsalar wutar da muke fama da ita an ce tana da alaƙa da wannan da ta'addanci sannan abu na ƙarshe shine kira ga jagororinmu shugabanninmu da su ji tsoron Allah duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka wani nauyi to Allah ya san kana iyawa ba zai ɗora maka nauyi ba saboda Allah mai hikima ne ga aiki ne ba zai ɗora maka nauyi ba sai ka san kana iyawa yanzu misali kai da 'ya'yanka guda 3 wannan ɗan shekara 30 wannan ɗan shekara 15 wannan ɗan shekara 5 ka kwaɓa kankare kana son kowanne su ya taho ya ɗauka sai ka ɗauko baro ka aje ka cika shi da kankare sai ka ɗauko baho ka aje ka cika shi da kankare ka ɗauko gwangwanin madara ka aje ka cika shi da kankare ka aiko 'ya'yanka 'yan shekara 30 da ɗan shekara 18
da ɗan shekara 5 kace kowa ya ɗau guda. Don Allah malam lokacin da ka turo yaran da lokacin da kake zuba kankarin kowa ba ka san wanda kake nufi da nashi abin da zai ɗauka ba ko baka sani ba. Gaskiya ka sani, ka san ɗan shekara 30 shi zai tura baro, ka san ɗan shekara 18 shi zai ɗauka baho wannan kwano da ake zuba kankare, ka san ɗan shekara 5 shi zai ɗauka gwangwanin madara. Ba za ka yadda ba ka ɗauki baho ka ɗora ma ɗan shekara 5, ka ba yaron ka ɗan shekara 15 baron kankare ya tura, ka ɗauki baho ka ba ɗan shekara 30, ka nuna rashin hikima da ƙwarewa ba. To kai da Allah ya yi, ya baka ‘ya'ya, ka san kowa da abin da yake iya ɗauka, da nauyin da yake iya ɗauka, da abin da yake iya yi, da abin da ya ƙarhi ne, kai ka san haka balle Ubangijin talikai gaba ɗai, wanda shi ne malikul mulki, wanda ke ba da mulki, kuma shi ya san wanda in ya ɗora mishi Allah ya san, wato in ya ɗora maka ya san kana iyawa sannan ya ɗora maka. Shi Allah ba gwadi ya kai ba. Ba ce bari ka ce kana iya bari in baka misali ko abin da ya kama da haka nan. Allah ya san kana iyawa cikin hikima ta ya dora maka. Dan misali akwai su kissoshi guda biyu. Lokacin al-Mu'tasim billah wata mata can yankin ƙasar Rumawa tattahi jirgin su yayi hadari, jirgin ruwa, sai waɗannan Rumawa mutanen mawara an-nahar suka kama ta lokacin suna kafirai, suka kama ta suka yi mata abubuwa na cin zarafi, tana kuka tana ihu har wani yan mare ta. Sai ta ce wa Mu'tasama, to wani sai ya ji wannan harguwar ta sai ya zo ya faɗa ma al-maliku amirul mu'minin al-Mu'tasim billah. To lokacin da ya faɗa mishi ya ce wallahi wannan harguwa tata da kake faɗa min yanzu hikaya har cikin zuciyata nake jinta. Sai shi wannan kafirin yake ce mata ki gaji da kukanki, in ya ga dama ya taho bisa ga doki ne mai farin baki. Al-Mu'tasimu billahi ya kulle yaƙi na zarumi wannan da doki kowane majiyin ƙarfi zarumi 60,000 da kai ne ya jagoranci yaƙi akan wannan matar da aka kama musulma cikin daula ta yadda ya darkake wannan basarakin wannan daulat da kuma duk sauran garuruwan da ke kewaye da wannan yankin, yace a kawo wannan mutumin wanda yawa wannan mata haka nan aka kawo shi, yace to gani ni ne Mu'tasimu billahi, sannan gani nazo inda kike gafar doki na fari mai farin baki, me kike son a yi mishi? Tace duk abin da ka ga dama. Yace na baki shi matsayin bawa tun da kamammin yaƙi na. Tace ni ko na ɗewata shi saboda Allah. Ashe al-Mu'tasim billahi inda yayi zama ne fa, ce to a zan yi inda mace guda ga mu da miliyoyi, mace guda jama'a, debi inda abin nan Sham take, amma ya tashi ya ɗarma yaƙi har nisan mawara an-nahari, ya kai yaƙi na zarumi 60,000 ba tura kwamanda ya ba, shi ya jagoranci yaƙin da kai ne akan wannan magana. Haka Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi yayi. Ita ma wata mata da aka kama ta cewa Hajjaju gwamna ne, nan ina maganar shugaban ƙasa ko na duniya gaba ɗaya, amma Hajjaju gwamna ne na Iraƙai ne, Kufa da Basra. Amma lokacin da irin wannan ya faru, Hajjaju ya kira Al-Qasim ibn Muhammad as-Saqafi, ɗan ƙane ne ko ɗan wane, ɗan uwane ne. Yana da shekara 18 wannan lokaci, ya tanka mishi yaƙi na barade. Ya ce ka zo wuri kaza inda aka kama wannan matar ka zo ka taho da ita. To haka na akan wannan yakin da wannan yaron matashi ɗan shekara 18 akan wannan matar, yaron ne ya darkake wannan daular da duk garuruwan da aka kusa ga wannan daular waɗanda aka kafire ya sa su cikin musulunci. To don haka ashe shugabanni wato ƙalubalenku ne wannan. Allah subhanahu wataala ya ɗora muku. Kai gwamna ko wasu gwamnoni da ke cewa ba nauyinsu ba ne, a Allah ya ɗora ma, ya san abin da kake iyawa, ya san wanda baka iyawa, sannan hukumanci bisa doka an san abin da kake iyawa, to a ji tsoron Allah kowa ya iya kacin abin da yake iyawa, wanda yake gani yake iyawa, wanda baka iyawa Allah ya sani,
da fata Allah subhanahu wata'ala ya magance mana waɗannan matsaloli namu. Godiya ga majalisar mai alfarma sarkin musulmi da kuma haɗin kan wannan majalisa ta ƙungiyoyi matasa na addinin musulunci bana komyo akan haɗa waɗannan taruka masu albarka waɗanda ke faɗakar da mu suna tuna mana da asalinmu domin mu koyi da su mu samu ci gaba da kuma zaman lafiya da ƙaruwar arziki a cikin wannan ƙasa tamu da al'ummanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.